Wai, to fa tafiya ta yi tafiya. A yanzu haka bayan Abba Galadima ya tabbatar da cewa Sumayya tana ɗauke da juna biyu. Yana yin duk hanyar da zai yi wajen ya dawo da Sumayya ɗakinta domin ta haifa wannan magajin wato sarki a garin Gabas. To amma sai dai ina mahaifiyarta ta kasa fahimta, ta kasa ganiya. Kunci ne yake ta cin mahaifiyarta a batun sakin da Galadima ya yi wa Sumayya a lokacin da take neman tallafi da agaji. Duk da cewa ta rufe idon ta mahaifiyar Sumayya, ta manta da cewa Abba Galadima shi ya nemo manyan lauyoyi, sannan shi ya tsaya akan wannan kesin. Bugu da ƙari ma shi ya yi wa Amira maganganun da ya sa ta je ta ƙaryata kanta a gaban kotu, ta ce maganan da ta yi ba gaskiya ba ne. Abba Galadima shi ne ya bi diddigi ya gano takardar da aka buga na duban gawan da aka yi na wato margayiya Shamsiyya cewa ba na gaske ba ne, na bogi ne. Amma duk da haka ta kasa fahimtansa, wanda a yanzu haka mai martaba shi da kansa ya aika fadawa domin a rarrashe mahaifiyar Sumayya, a faɗa mata dalilin da ya sa aka sa Galadima ya sake ta, sannan kuma ana mai ba da haƙuri da ta yi haƙuri an musu laifi, sannan sai haƙuri Sumayya ta da gidanta. Mai martaba shi da kansa ya aika, amma da ke mahaifiyar Sumayya wani sa'in abu take yi tamkar ba ta taɓa shiga aji ba. Hakan ya sa ba ta duba daraja da kima da mai martaba ya aika mata fadawa ba, da su je da su Wambai da Zanna tare da wasu wato makarraban sarki akan aje a bawa mahaifiyar Sumayya baki. Amma ina, ta kasa fahimta, ta kasa lamarta, domin a koda yaushe zuciyanta yana raɗa mata cewa a yanzu ma dalilin da ya sa suke so Sumayya ta dawo domin sun tabbatar da tana ɗauke da juna biyun Galadima, kuma tabbas Allah bai ba wa sarki ɗa namiji ba. To idan har ta tabbata cewa Galadima yana da ɗa namiji, to fa tabbas shi zai gaji sarauta bayan ya gama. Ba sa so sarautan ya bar gidansu, sannan daɗi da ƙari zai zama ɗani a wajensu. Duk da cewa Sumayya tana bin umarnin mahaifiyarta, amma ita ma tana son Galadima, tana son kasancewa da shi a koda yaushe, domin ba ta so ta rabu da shi. Duk da cewa Galadima ya sake ta, sannan ita ma sakin ya mata zafi, amma ta ɗauki komai ba komai ba. Ta ɗauka cewa Galadima duk inda aka je aka dawo ba zai rabu da ita haka siddan ba, dole da dalili. Wanda daga ƙarshe kuma har ta kai ga Galadiman da kansa ya tafo ya nuna mahaifiyar Sumayya ya yi kuskure, amma ta yafe mai, ta yi haƙuri, domin ba zai iya rayuwa ba Sumayya ba. Ta daga wani ɓangare kuma a yanzu haka Firesdo yana shirye-shiryen ya za a iya ga mahaifinsa ya amince domin ya aure Sumayya, saboda ya ji da kunnuwansa cewa mahaifiyar Sumayya ta ce fa Sumayya ba za ta dawo ba. Sannan shi ma ya ba da baki cewa Sumayya bai kamata ta koma gidan da aka zalunce ta ba, duk dan dai shi ya samu ne yake haka. To bisala.